Allah mai sannu faratu sannu faratu Ka fita harka ta. a faratu wannan na miki ne gaba ɗaya kika tsani lamari na ne sannu faratu Na ce ka fita harka ta ka ki so. kin gani na faratu albahi na farko in kika yadda kika lamunce mun to Allah da shine wanda za a miki laifi sannan ko faratu da miki alƙawari albashi na biyu zan so miki katan jaki a dinga miki safarar ƙasa da aje miki kuɗaɗe kin ga ce ma kin zama hajiya mata na uku a ƙauye amma ha inta su zan dinga yi albashin na ɗauka ke zan dinga ɗure su kuma ko iyaye sa ci da su sannu faratu Ka gama? na gaba faratu Hanka ake yi. kai kai na ake ji kika samu ba ka ce ana kaunar ki kin kode in ba ni din ba ma zai ce na kaunar ki ake kwanza ake gofi to ni ma zuwa zan je shiga injin nan fari ko za kaunace ni